Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka yi WhatsApp ta link. Ma'ana idan kana so ka yi WhatsApp da wani ba sai ka ba shi number wayarka ba, sai dai ka ba shi link ya message ɗin wannan. Da zarar ya taɓa link za ka ga ya biya zo ya message ɗin ya shiga da kuma abin da aka rubuta a wannan link ɗin. Ma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo ina roƙonka da ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi all, yadda da zarar na ɗaura wani sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka sai ka zo wurin message haka, inda idan za ka turo ma wani sako haka sai ka zo ka sa HTTPS. Idan ka sa sai ka zo ka danna wa ɗigo-ɗigo guda biyu ɗin nan, sai ka zo ka danna slash guda biyu shi ma. Idan ka danna slash guda biyu sai ka zo ka danna wa, sai ka zo ka danna dot, sai ka sa me, sai ka zo ka danna slash, sai ka danna number wayarka na WhatsApp. Don sa number waya na WhatsApp. Idan ka sa number wayarka na WhatsApp sai ka zo ka sa slash. Idan ka sa slash sai ka sa question mark, sai ka rubuta abin da kake so. Kamar ni alal misali zan rubuta salam oga, kamun subscribe. Idan ka rubuta sai ka danna inda ake tura sako sai ka sa shi haka. Sorry na ɗan sa shi yayi tsayi sosai, amma idan ka zo kawai ka rubuta salam kawai ka bar shi haka. Idan ka rubuta salam za ka ga ya dawo asalin link, za ka ga ya canza zuwa shuɗi. Kun gan shi nan? Za ka copy nashi haka sai ka je ka tura ma wanda kake so ya tura kenan. Da zarar ya zo ya taɓa link ɗin nan zai je directly ya maka message ta wannan number. Ka ga ba sai kana ta ba mutum phone number naka ba. Mun zo ga ƙarshen bidiyon kenan. Idan baka mun subscribe ba sai ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi all. Na gode sosai. Sai mun sake saduwa cikin wani sabon bidiyo.